Nas FM yola Adamawa. Mun amince. Nas FM yola Adamawa. Ga rediyon mu mai yayi mutanen yola mun amince. Nas FM rediyon mu murya ce abun al'umma. Ga rediyon mu mai yayi mutanen yola mun amince. Nas FM rediyon mu murya ce abun al'umma. Ya Allah Ubangiji na kai ne dai ka tsaya min, roƙo na agunka Allah yo magani ka riga mun. Waƙa ce na zo na tsara gun Nas FM rediyon nan, wacce gari ake ta yayi a bar alfahari ga al'umma. Ina kuke ne masu saurare to yau dai ga mu ga ku kama tashar Nas FM don samun farin cikin ku. Menene abun aso ne in ba Nas rediyon ku? Mu dai yau mun amince Nas FM farin cikin mu. Ga rediyon mu mai yayi mutanen yola mun amince. Nas FM rediyon mu murya ce abun al'umma. Wani rediyo ne ake ta yayi inda ba Nas rediyo ba? Aiko gun faɗakarwa babu kamar ta dai kudu ba. Akwai ilimi sanin nishadi ba za ku yi bakin ciki ba. 89.9 ka kama ba mu saya mu yo musu ba. Shirye-shirye ma akwai da dama sai ka kama ka gasgatawa. Inda har zana-zana ni ma dai ban iyawa. Tabbas ko ba kamar ta Nas FM Adamawa. Masoya ma sun amince Nas FM rediyon kowa. Mu je gaba ga ma'aikatanmu su ma dai suna da ƙwazo. Inda gun aiki ne suka ce sauran sai kun zo. Guda tamkar dubu Nas FM lamarin ki dai sai an zo. Zamani yana yi da ke mu ma dai muna yi da ke. Ga rediyon mu mai yayi mutanen yola mun amince. Nas FM rediyon mu murya ce abun al'umma. Babu abun da ni na faɗi inda kan rediyo na sai dai ma in takaita a cikin baituka na. Al'umma gari na yola har ma dai da ƙauyuka na. Kama tashar rediyo na shine dai manufa na. BMG yola ne. BMC Mix.